danna subscribe, kana danna like, ka danna alamar ƙararrawa. Masu saurari, barkanmu da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan lokaci a kuma a cikin wannan tashar tamu mai albarka mai suna Arewa 25 TV. Masu saurari, da idan wannan ya kasance shine zuwan ka na farko cikin wannan channel tamu mai albarka, da ka daure ka gyara zama domin ka dinga jin kanun bayanan da muke ɗauke da su daga farkon sa ƙarshen su. Da ka daure ka danna mana like din, ka danna mana subscribe, kala ka danna mana alamar ƙararrawa, domin yin haka shine zai baka damar samun ingantaccen bidiyon mu da zarar mun dora. Tabbas wani da gaske shahararren mawaƙin nan watakan ɗan Nijar ya yi wa wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sabuwar waƙa zuwa ga abin da waƙar da ya yi wa sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin watakan Abdurrahman Chani da ɓatanci. Tabbas wani da gaske 'yan Nijar sun fara maiwa da wannan shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sun fara mai da martanin wannan waƙa da ya yi wa shugaban ƙasar nasu watakan Abdurrahman Chani da ɓatanci. To tabbas wai da gaske wannan shine na uku a karo na uku wannan waƙoƙin da suka fara fito mai da wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara suka fara fito mai da waƙar wanda take suke ci mai bakin uwa. Tabbas wai da gaske wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a yanzu haka tabbas wai da gaske a yanzu haka ya ce ba zai haƙura ba, tabbas sai ya fito da shi wata sabuwar waƙar da zai dakatar da bakin su gabaki daya, ba wanda zai ƙara fito da wata sabuwar waƙar game da wannan waƙa da ya ji. Yanzu haka Fatin Nijar ta bayyana mai cewa muddin ya fito da wata sabuwar waƙar yanzu haka a shirye suke tsabda su rubuta da sabuwar waƙar su madara su fito mai da ita, za su jira su ji kalar waƙar da zai fito da ita, su kuma za su lauyata ta kuma zuwa ga wannan waƙar da ta zage shi. To tabbas ko da gaske wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara abin da yayi wa Ciyami bai kyauta ba, wanda har yake ci mai dan ta'adda. To tabbas ko da gaske mutanen Nijar sun bayyana wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara muddin ya sake fito da wata sabuwar waƙar su ma za su yi ɗau mataki ƙwaƙwara akan wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. To tabbas Dauda Kahutu Rarara bai ji maganar 'yan Nijar ba, ya ƙara fito da wata sabuwar waƙar game da zuwa Abdurrahman Chani din. To shine tabbas wai da gaskiya yanzu haka mawaƙan Nijar su ma suka fara fito da wata sabuwar waƙar zuwa ga shi wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Suna cewa a yanzu haka tabbas basirar su ta riga ta ƙare ta waƙa, ba wata waƙar da zai ƙara fito da ita. Masu saurare, muna ƙara mai jaddada ma kada ka sha'afa da ka daure ka dinga bibiyan mu domin ka dinga jin kanun bayanan da muke ɗauke da su a yanzu haka. To ka daure ka danna mana like din, ka danna mana subscribe, kana danna mana alamar ƙararrawa, domin yin hakan shine zai baka damar samun ingantaccen bidiyon mu da zarar mun dora. A yanzu haka 'yan Nijar din ma akwai wanda suke yin wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara saboda wannan waƙoƙi guda tara da wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara furta zai fito da su, wato biyan sa aka yi tsaf da ya fito da wannan sababbin waƙoƙi a yanzu haka. To tabbas ko da gaske yanzu haka wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sun dakatar da shi da ya tsaya da fito da wasu waƙoƙi a yanzu haka. Masu saurari, mun kusa mu kawo ƙarshen wannan labarai damu na Arewa 25 TV. To a yanzu haka tabbas kwai da gaske wannan mawaƙi na Nijar shi ma ya sabuwar waƙar da ta burge mutanen Nijar din a yanzu haka. Tabbas kwai da gaske mutanen Nijar masu jinjina mai saboda a yanzu haka sun mai kyaututtuka daban-daban zuwa ga waƙar da ya fito da 'yan Nijar. In muka kawo ƙarshen takaitaccen labaran namu a yau.